san sallah da muke, ku zo ku gani samkar ku sake. Maza mata gayyatar ku muke, yara kuma gayyatar ku muke. Haɗa da manya kar ku rage, su ma restaurant adalci, abincin nasu da inganci. Yau ranar sallah da garba da ki muna murna, kainuwa da shan Allah da garba da ki muna murna. Maza mata yau take sallah ya jama'a, mun ci adammu muna fara'a, dukanmu matasan akwai sana'a. Allah ya cika burinmu ranar sallah mu taba kala. Yau ranar sallah da garba da ki muna murna, kainuwa da shan Allah da garba da ki muna murna. Maza mata abokai in tafiyar ciki na gurbi zan gaida ku, Abdulrahman Sani, Abdul Messi, Walidau da kake, ga Abba Sani, Musa SK, Nura Dabbas, Abdulsalam, aboki Hamza, ina masoya, miyo gayya, yara manya, ko gana mu, mai mafrastores, kai zan gaida, Bashir kake Yusuf, mai mafrastores.